Malam. Karfan baki. Ba na son jin komai. Malam baka ga wani yaro dan shekara 8 ba a waje? Ni tun shigowa ta kwararren nan har na shigo nan gida ban yi karo da kowa ba. Lafiya dai ko? Wallahi wani yaro ne almajiri ya shigo. Na ba shi kuɗi ya yi min cefane tun da ya fita har yanzu bai dawo ba. Allah. To me wani abin daga hankali? Ba kin san makarantar su bake aiki Hansatu man ta faɗi sunan ki faɗi sunan yaron sai a je a kirawo miki shi ko? Wallahi ban san makarantarsu ba kuma ban san sunan shi ba. Yana da yawan shigowa cikin gidan nan bara. Haba Zainabu, wani irin ganganci ne irin wannan? Ya zaki aiki yaron da baki san ina ne makarantarsu ba kuma baki san sunansa ba? Kin san fa sha'anin wasu yaran nan na zamanin nan. Abin tsoro ne. Wallahi malam tsotsayi ne. Ba a tsaya. Ba wani maganar tsotsayi a nan. Wannan ganganci kenan. Wai shin ma tukunna nawa ne ma kika bashi kuɗin ma tukunna? Yayyo miki jabana. 500 ɗin cefanen da ka bani shi na bashi. 500 ɗin? Na cefanen? Shikenan, Zainabu. Kin dira ni da ka. Kin gama da ni. Kwata-kwata. Dan Allah malam ka hakuri wallahi ba a san raina bane. Ke to Allah kin riga kin gama kin cuce ni kin ji. Kin ga ki bace min daga guri. Bace min daga gurin nan ki kauce ki bani guri. Dan na riga na dau dimi yanzu. Ba ganin ki ma nake ba. Haba. Yaya ka yi haƙuri. Ka san ba laifinta ba ne, saboda ba ta san wahalar neman kuɗi ba, shi yasa. Gaskiya ne, Hansatu. Amma dai ce ma zaune ba ta yi ba. Ba ta yi ba. A'a. Au. To kuma wani ba na son shakiyancin banza kuma me ne wannan dariya? Allah ka ce ki bani guri. Ya yi haƙuri mai daukar. Ga wannan a ba ta sai ce ne. Ai ba ga mai da yunwa ba, ba a yi haka ba. Ikon Allah. To amma Hansatu, da kika ce baki da ko sisin kobo ina kika samu wannan kuɗin? Haba yaya, ka manta ni yar kayina yace, ai bakin da Allah ya tsaga. Ba zai hana shi abin da zai ci ba. Allah sarki Hansatu wa yar uwata, Hansatu kanwata. Kai Zainabu. So maza nemo muru hada wuta maza. Yanzu na bari je in yoce fanin da kaina ma. Yaya. Na'am. Daman maganar Malam Musa kun haɗa shi kuwa? To gaskiya ba mu haɗu da shi ba. To amma dai in Allah dai idan na fita duk halin da ake ciki zan neme shi. Abin da muka tattauna zan zo in gaya miki. To a dawo lafiya yaya. Maza in gina kira kallo na hada murhu maza. Allah ya tsare dan uwa rawin jiki. Allah ya wadaran naka ya lalace. Wai mace ce take bikon mijinta. Alhani kuma shi ba son ta yake yi ba. Wani ubancin Zainabu ni ke faɗa wannan maganar? Iris ya rage daɗin kowa ya kama da wuta. A sati mai zuwa cikin shirin daɗin kowa. Sabon salo. Subhanallahi, me nake gani haka? Deluwa kin shiga uku, lalle sai kin ɗauki mataki. Ko menene ma zai faru tunda na gaya ma kanka zo mu je. Kawai, ne wani mummunan ka ci mugun gamu. Me ya gani hankalin ka ya tashi? Wannan fa bala'i ne yake nema abu a garin nan. Yaron nan Aminu yake. Yanzu nan na gan shi ya duro garin. Daɗin kowa. Sabon